Rikicin duniya da mai rai akan yi shi, ba a yin shi da wanda baya nishi. Alhaji muna neman taimakonka, ko da na shan koko tun makon jiya muke cikin kunci, kuma ga iyali gashi ba mu da abinci. Wannan shine rikicin duniya, ni kaina harkokina duk sun tsaya. Alhaji dan Allah ka taimaka mana. Shin da bai zan taimaka baka ganewa, bar gurin na ce ba na badawa, ni na ce kai aure sai an daure. Yawwa Alhaji, har na tuno kai min alkawarin naira miliyan 5. Miliyan 5 kacal, take it easy baby. Sunana Alhaji Easy K, ni nake basu okay, bani shan cocaine, baby zo na baki sugar cane. I'm a big Alhaji, zana kai ki haji don ki ji mu kudin mu aina ku ne. Yes, I love you. Oh no, duniya yau ta kare ba amana. Lamarin duniya sai mun dafa wa junanmu, dole sai muna taimako duk a tsakaninmu. The givers never lack, idan ka bayar zaka samu. Alhaji na roƙe ka dinga nuna tausayi, musamman ga wanda ya samu kaddara da tsautsayi. Abin da takaici, ga ka da dukiya kana tsoron talauci, ba wadatar zuci, Allah dai wadaran naka ya lalace. Haba malam, dan me zaka kashe rayuwarka? Kullum sai roƙo kake ka ƙi ka nemi naka, kawai ka roƙi Allah. Jama'a mu farga halin da muke ciki, wanga shi an rikici.